Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Allahu Allah, bismillahi, arrahmanir rahimu, maliki yaumiddin, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. komai kake ka ambaci Allah, idan ka ambaci Allah aikin ka baya ɓaci. Ce bismillahi arrahmani, komai kake ka ambaci Allah. Assalamu alaikum. Aikin ka baya. Ka ce an dawo kenan. Wa nake gani haka? Ni din ne dai. Kai. To amma ya aka ka san ina nan. Haba kai banda abinka, ai lokacin da ka tafi kai fa da zaka tafi ka gaya min ga lokacin da zaka dawo, kuma na san ba zai wuce wannan lokacin ba. Yanzu ma na biyo hanya ne ce in ba ka nan tabbas na san ba zan rasa ka a wurin gawo ba. To shi kenan, kuma idan ka riga ka san cewa yau zan dawo, ya aka yi ka san nayi gab da gari? Haba ka manta tarayya muke na abokina. Wai zo mu ka kawo mana ne? Wallahi zomo ne ka gan shi nan. Wallahi zomo ne ka gan shi nan ne, dan kyau Allah ya taimake ni na kama shi. Wallahi na yi ma Marjanata alƙawarin cewa zan kawo mata nama. To ni ne ma in gasa shi daga can kawo mata, sai kuma na tunani a'a bari in je gida sannan in gyara shi da kyau ta ci shi da dumi-dumi. Sarauta Kar ka gaya mu abin da ba haka ba ne. Marjanata ba za ta iya auren wani ba. Ba shi yasa na ce ka yi haƙuri. Duk garin nan babu wanda abin ya yi ma daɗi. Kuma ba a sanarta ba. Shi yasa na ce ka yi haƙuri ka ɗaukar dara. Marjanata ka aure? takobin sarauta. Marjanata ta yi aure?
Murjani ce aure? Aure ya yi ne? Gida aure? Inna? Na'am. Ni a tunanina inna wannan dama ce ka ta zo mana. Babban dai abin tausayin dai shi ne Hamza. Bai san faruwar wannan abin ba tun da baya gari. Wannan shi ne babban abin da ke ɗaga min hankali. Ki kwantar da hankalinki inna. Kin san yadda masu mulkin nan suke. Idan suka buɗe ido suka ga mace kyakkyawa, suna so babu makawa sai sun aure ta. Duk garin nan ban ga wata budurwa mai kyau Murjanatu. Kowa ya san ba mu zo daga Hamza ba. Wannan wata jarabawa ce ta zo musu. Yadda Murjanatu ta ɗauki ƙaddarar nan, shi ma ya kamata ya ɗauka. Ba wanda zai ce kun yaudari Hamza, sai dai marasu son gaskiya. Amma Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Amin ya Allah. Ya Allah ya sa. Wanda ba za ta yanka ba. Duk inda Murjanatu take, na yi Takobin sarauta. Ke, kace kuskure ki fita gidan nan idan kika fita za ki ga abin da zan yi miki. Kada ki kuskure ki fita. Wallahi nayi da na sanin auren ka da nayi. Dama na gaji da ki. Wallahi zan tura ki gidan ubanki. An kawo man ƙaranka ne. Ƙarata kuma. Ƙwarai kuwa. Wane ne ya kawo maka ƙarana? Matarka mana, tsohuwar matarka wadda ta fita babu sakamako. Matan da muka rabu ita gabaki ɗaya babu kare ban da mu wanda ko a hanya ma ban taɓa ganin ta ba? Amma ai kai ka san haƙoƙin aure. Ka sani, aure raya sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ci da ita ne bana yi ko kuma shai da ita ne bana yi da zaka zo kana faɗa min irin wa'annan maganganun. Wai ta kwana in tambaye ki, da izinin wane kika fita cikin gidan har kika tafi wurin Nura, kika je kika san da shi wannan abin? Ya ina ma magana malam ka wani sanya takalmi ka tafi ka bar ni ko kuɗin da za mu yi cefanen rana ma baka bar mana ba. Haba Hauwa, fita fa zan yanzu na nemo, zan bar miki babu ne? Nura kai wani irin miji ne mai mataccen zuciya, ka duba gani gida ma ya gagare ka sai a gidan gado muke. Shi ma yake dukan nan. Mijinki. Ke, wuce ki shiga cikin gida, wuce ki shiga cikin gida. Ke. Hauwa, jiya kika rame kika lalace haka? Dukkin bikin koma tsohuwa Hauwa? Da yar gayu da ke mace mai kyau? Dukkin lalace haka? Talauti diya sa kin rame kin lalace? To me matsalarki? Ni wani labari nake ji yana ta yawo a gari. Wai ka saki matarka. Matata fa. Zira ala bashir, duka shi aka yi auren da har za a yi saki. Ko fa haihuwa ba ta yi ba. Wannan ai ba daidai bane, matarka ce ba an baka amana ka rinka dukan ta? Babu abin da ya shafe ka da matata, saboda ka wuce ka kofar gidan nan. Dan uwar ka ina abin da ya shafe ka. Wannan ke siyo ne shafa a wata. Kai shi Kai bai kiyaye ni. Wallahi da ba ku ke san du, wanda ina abin da ya shafe ka. Bashir. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan yi haka? Dala mana da kar ka ga maganar banza.
na fa taimake ka ne ɗauke ka na kawo ka gidana saboda gidanka ya rushe. Idan ka ce za ka ci gaba da samun ido zan maka checking out. Bashir, na ce babu inda zan je ni, kai duk abin da za ka yi kuɗinka ne kuma na ci babu inda zan je ni. Ni kake gaya wa fafutuka ko? Bari ka ga fa. Alhamdulillahi, kace kanne ai na uwarka ne. Sannan kuma da kace kana da kannan yayu, ai wannan na uwanka ne ba naka ba. Ka jira idan ka haifa ta tabara satin haihuwa, kana haifa sai ka zo ka tare ni ka gaya min wannan magana. To an gano mu a iskancin mu zara iya mu lafiya. Shi wani labari ne ba mu samu akan shi ba. Ai maimaita aji sai nolo. Ai haka kike? Kai, ko ku zama malai ko kuma kina cikin da ina da dai mu ne. Ke, ba ta magana ne kai. Tabbas biri ya kama da mutum saboda Cisco da kake gani ba karamin dan ta'adda bane a garin nan. Wannan yarinya fa ana dole ne? Doki bai haiwa sai da linzami, linzami. Fat za ka samu cikakkiyar kulawa daga gare ni saboda ni na san ina son ka. Ba da wacce za ta iya ne girki. Kuma fa kima kisa ina son fa. Za ka yi min alƙawarin wannan kyauta a koda yaushe za ta kasance tare. Ba san girma Allah ina son ka bani lokaci mai magana. Check wannan. Linzami. Takobin sarauta. cikin gidan baya nan. Ya za a yi yana cikin gida zai sa kwado kai ma banda abinka. Allah dai shi tawaka.
tsaya ka ga mu ne za a gudu an kai daɗe ina wani ba guduwa zan yi ba kan kai daɗe lafiya maganin kuɗin haraji ne kawo kan kai daɗe harajin nan ina ce yau aka buga kujen harajin nan zan bayar ai amma yanzu ba da kuɗi kan kai daɗe doka ne ga mai ba duk wanda zo sai ya bamu zan kai daɗe ai mun alfarma gobe in Allah ya yarda zan sayar da in ba da kuɗin doka ne duk wanda ba za mai bulala bakwai daga mai martaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un guna Ababen farauta ba shi ga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta. Sarauta kana kuma nema. Allah ya baka nasara. Sarkin dogare? Jama'a fa na ta maganganu. Akan wannan haraji. Wai su suna ganin an musu tsanani da yawa. To wasu su ta surutan su mana. Ni dai da Allah ya baka nasara. Gani ne ya kamata a dan sassauta. Sassaucin mene za a sarki dogare? To saboda mutane na ta ƙorafe-ƙorafe. Kuma wannan abu zai iya haifar ma mai martaba da tsana. Da tun yanzu wasu suna nan suna ƙunƙunai suna ƴan surutai na wai ba su taɓa zaton haka da mai martaba ba. Allah ya baka nasara. Abinda nake so in sanar da kai daga yanzu duk wanda ya karɓi haraji yana da kashi 1 cikin 3. Ai ko in aka yi haka ranka yi daɗe za a zabarar da su. Abin da nake yi makinan su zabura a ƙara ƙaimi. Allah ya baka nasara. Sarkin dogare ga wannan ko sabon aiki. Dan wannan aiki ni kai na ba zan kwanta ba da ni za a yi. Sarauta daraja ce ana yi a sake ayi. Na awulu. Takobin sarauta ce abin da yasa ka ji na sa a nemo ka. Maganar filin nan. Idan mutanen da suka zo suka yanke kuɗi ko nawa ne karka da in magana kuɗi ce zan biya. Shikenan malam Iliya. Zan je insha Allah zan je in same su musu bayanin faɗa musu. Alhamdulillah. Ka san mu yanzu fada mu ne fada. Mu ne fada. Wani abu da ya shafi kuɗi karka damu ni kuma kai da kaga ina mu'amala da kai na yadda da kai ne. Wani abu da ya shafi kuɗi to kai gode wa Allah dai. Karka damu za ka iya tafiya.
Ba komai, nagode. Yawa, nagode. Ai mu alhamdulillah. Tunda Allah ya muka shiga cikin ƴata na samu ta shiga cikin masarauta. Kuma insha Allah duk wani guri da zai shiga in je in siya in mallaka kuɗi da filaye da wasu gidaje ni kakata ta yanke saka. Yanzu ma zan je in shirya in zo da fada dan mu fada ta mu ce. Ko mun yi niyyar zuwa ko ba mu niyyar zuwa ma dole mu je. Allah ya ba mu nasara. Ababen farauta ba shi ga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta. Salamu alaikum. Makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma a rai ba a yi zance a kiyaye a kauce kuma sarauta daraja ce ana yi a sake a yi ma takobin sarauta ce ka samu ana iya girma a nema ai ba fa baya biyan haraji kuma duk kuna fadan nan ranka ai kun sani ko sarkin dogarai ban wace wa bai biyan kudin haraji. Shiga ka fito da shi. Assalamu alaikum. Ya mu kudai. Hayaniyan me nake ji ne? Wai kudin haraji suka zo karba. Shi da gaya musu da ce ai kun sani tunda suna fada ba baya biyan kudin haraji ko? Wani irin kudin haraji? Kowa ya sani baban mu baya biyan kudin haraji. Kai! Sai gari ya dauke ma baba haraji da shi da malami. Au. Takamarka me gari wato baban Kaliman ko to yaro bari in gaya maka babanka ko shine masallaci wannan karan sai ya biya haraji ko yana so ko baya so ai duk inda kaga na saka kafa na nazo to ya zama wajibi sai kun biya kuɗin haraji kana ji na ko kai sarkin dogarai kakka kuskura ka gaya ma baba bakar magana a wurin nan dan akan mahaifina wallahi sai dai a mutu da ni. In na taba mahaifinka sai ka taba ni ko? Kai! Kula bai! Kuri! Ran kai dai ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri, ran kai dai ku yi haƙuri. Ku gyara mu. An gama. Za mu taka ka mu kuma taka uban da kan kai ayi haƙuri kar a biye miki. Dan Allah. Wayo! Allah saka dan Allah. Wayo! Ayi haƙuri. Malam, yanzu abin da sarki zai fara yi kenan a garinsa, a duk irin yabon da aka yi masa? Ya sa a kama duka mutum sai ka ce lokacin bayi? Ni kaina abin ya ban mamaki umma. A ce su canza tsari wai a garin nan kowa sai ya biya haraji komai matsayinka? Haba. A gaskiya ni ba na tunanin haka. Inda mai martaba ya san irin wani abubuwa na faruwa a ƙasansa, wallahi ba zai bari a haka shi ruwa ba. Malam, wake da izinin ya sa a yi, kuma wake da umarnin cewa a bari. Mai martaba ne, amma ki sani, lalle alihim, in dare yayi gari zai waye. Ina tabbaci akan adalcin mulkin sarki Aminu ba zai bari aikata wannan aiki ba. Amma kuma akwai a tashi, Allah zai bayyana gaskiya. Haka ka ce. Haka ka ce. Sannan Ahmad. Malam Iliya, ai abin da yake faruwa a garin nan, a gaskiya gaba da karɓar haraji a garin nan, to dogara wannan ba sun fara matsakari. Gaskiya ne wannan magana. Na ji labari ɗan gidan maliman sun tare sun masa ɗan banzan duka wallahi. Yanzu haka yana gida a kwance. To ai ba ɗan gidan malam liman ba. Ni nan da suka same ni sai da suka yi min bulala 7. Yanzu da zan cire rigata in nuna maka dukan da suka yi min ba magana ɗan gidan malam liman za ka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ye! Ƙwarai kuwa. Idan kawo sarki Aminu bai ita ka tsantsan ba a yadda al'umma suke yaban mulkin nan nasa. Wallahi talaka za su fara masa tawaye. To ai
tawaye ma an fara yi. Saboda idan dogarai suka zo karɓan haraji, jifa su za a fara yi. Wa iyazu billahi. Ka ji ko? Ka ji abin da nake faɗa maka ko? Idan kuma har ka ji irin wannan abin yana faruwa, talakawa sun fara tawaye ga dogarawa su fara jifa su, to wallahi alamu ne na tashin duniya. Magana ta ƙare ai. Magana ta ƙare. Sai dai mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da faruwa a masarautar nan in ba a ɗauki mataki ba zai taɓa martaban sarki da masarautar nan. Malam Liman, me ke faruwa kuma? Abin da ke faruwa a yanzu shine dogarai suna yawo lungu da sakuna suna dukan mutane da bulala in har baka biya haraji ba. A yanzu haka ɗana yana kwance a gida sakamakon dukan da aka yi mashi. Ya kamata ka san da mai martaba irin abin da ke faruwa a wannan gari namu. Malam Liman, a wannan laifin mai martaba ne yana sane laifin sarki ne wannan. Babu shakka in dai mai martaba ya san irin abin da ke faruwa a ƙasar nan ba makawa zai sami turjiya daga mutanen garin nan namu, domin mutane sun fara ƙananan maganganu akan ainihin wannan tafiyar da al'amari da ake yi a wannan ƙasa wannan gari namu. Malam Liman, adaki mutum a hana shi kuka, ka bar su su yi kace na ce ɗinsu, ko duk abin da kaga ake yi da sanin sarki, saboda wannan karen ya ce babu maganar daga kafa a biyan haraji, don haka ka bar su. In dai haka ne ko lalle waziri ba abin zan kara akan wani abu kaga tafiya ta a huta lafiya. A huta lafiya Malam Liman. Huta lafiya. Ina al'amari ta kuma nan. Sarkin dogare nawa yanzu aka fara, ba yi komai ba.